wato Dr. Shitu, wato muna sane da irin gudunmawar da kake bamu a bisa wani tafiya da muke yi, domin duk irin gudunmawar da kake bayarwa to mu a wajenmu ta fi ma ta talakawa akalla mutum 5,000 ma wanda suke cikin wannan jihar ta kadai. Irin gudunmawar da kake bamu ka linka ta yadda ya kamata, domin babu shakka za ta haifi mana ɗa mai idanu. A matsayina na sanata kuma wanda yake da wato yunkurin neman zama gwamnan wannan jihar, kai dai kurin idan Allah ya sa mun kafa gwamnati akwai albishir na matsayi guda 2 da kake da zabi a kansa in Allah ya sa mun kafa gwamnati. Wannan rabu wani albishir kenan? To na farko dai idan mun samu mun kafa gwamnati to kai kana zaɓin zama chief medical director na wannan jihar, na babban asibitin wannan jihar na koyarwa. In ba wannan ba kuma to za a ba kwamishinan lafiya. Wannan rabinsa Allah tabbatar da wannan abu. Amin. Wannan abu yayi, tsarin nan yayi, alhamdulillah. Wannan rabinsa. Tsarin barka da shigowa da ofis. Alhamdulillah, ya aiki alhamdulillah. Wato Adam, sai dai mu kare wa Allah godiya. Kasancewar Allah bai kuma ta kada iya haifuwa ba. Amma dai mun iya kokarin ganin cewa mun fi da yaran da ke cikin ta hanyar fita. Kuma Allah cikin ikonsa yaron ma already har ya fara rabewa cikin hali. To amma dai wannan bai zama matsala ba tunda ba a yi dai babu ba. Wannan shi ne ainihin abin da yake faru. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Tattauna da ina neman haihuwa. Sai haƙuri. Sai haƙuri. Allah ya aiko shi. Ya zai. Kuma babu yadda za ka da lamarin ka gani. Tabbas ba. Yanzu zan samu damar iya fahimta kuwa. Ya. Za ka iya ganin ta. Kai. Shiga ruwan tea din ki sha. Ki sha ruwan tea din ya so daga baya sai ki sha maganin. Abinda nake so ki gane idan kina yawan kukan za ki karya min zuciya. Kuma ina so ki san cewa haihuwar nan ta Allah ce. Shi ya ba mu kuma shi zai sake ba mu wata. Haba da niyya ma za su ce ban haifi ɗana da rai ba. Bayan lokacin da na haife shi na gano wasu ta ɗaga shi yana kuka kuma su zo su ce ba haife shi da rai ba. Me yake cewa? Tun lokacin da na haife shi na gano wasu ta ɗaga shi yana kuka kuma su zo su ce ba haife shi da rai ba. Bebin nan da ya zo ya koma Allah ne ya kawo haka tun da dai in Allah ya daga rabu za a samu wani.
ranke daɗe kamar yadda ka umarta mun gama zartar da duk abubuwan da ka samu kuma mun mika wannan sabon kuma kamar yadda ka faɗa cewar mu kawo maka komai detail na ganin ga account number. Thank you. Yayi. Yarjejeniyar da muka yi dama ai ta naira miliyan 25 ce ko? Gaskiya ne. To ba damuwa. Wannan zan tura muku cikin accounts. Godiya muke ranka da ni. Libro, jiya ka kiranta waya, amma ka fara mun wani bayani akan wai wata matsala ko mene? Ban je ka sosai ba, ina neman ƙarin bayani. Wato, yalla bai irin yadda muke gudanar da ayyukanmu na sirri a Gambash Clinic. To, akwai wata mata da ta zama victim. Kuma yanzu haka mijinta yana rike da wasu documents wanda za su iya zama barazana a gare ni domin suna nuni da irin ayyukan sirri da muke aiwatarwa a clinic nan. Okay. Ita wannan matsalar da kake magana ni tana da nasaba da ni ne? Tambaya ka nake Libro kai shiru. Wannan matsalar tana da nasaba da ni ne? Ranka yi ne. Tana da nasaba da ni. It's alright. Naji. Amma ba na neman wani ƙarin bayani. Shi wannan mutumin da kake magana, what you know about him? To, ranke daidai a bisa dukkan bincike da muka yi a kan shi mun gano cewar ma'aikacin banki kuma ba shi da wasu mutane manya wanda za su iya tsaya masa akan wasu abubuwa idan suka yi sabani. To shikenan. Ni zan shirya yadda za a yi wannan mutumin ya rasa aikin shi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ko kuma zan tsara muku yadda za a yi ku kai shi kotu. Kuma zan tsaya akan cewa yadda yake kuma ba zai yi nasara ba. Zan tsaya akan wannan. Thank you very much, sir. Lokacin da na bayyana mata sakamakon binciken sai hankalinta ya tashi, ciwon ya ƙara tsamari. Duk da haka na yi ƙoƙari na ɓoye maganar har kowa isan me yake faruwa. Al'amarin mai girma ne, magana tana da girma, saboda haka dole ne sai an yi takatsantsan a kanta. Ina cikin nazarin tunanin yadda zan ɓullo al'amarin, sai takardar sallamar aiki daga banki na ta riske ni. Wai banki tana zargina da sa hannuna akan almundahanar wasu kudade na banki. Ana cikin haka kuma sai ga sammacin takarda daga kotu cewar akwai shari'a mai nauyi tsakanina da Gambash Clinic. Hajara, na yi ƙoƙari ta kowace hanya ta addu'a da matakan shari'a wajen wanke kaina kan wannan maganganu guda biyu da aka yi shari'a kansu, amma Allah bai bani nasara ba. Sakamakon haka alƙali yanke hukunci a gidan yari har na shekara 6. Duk da halin da na shiga, ban bari an samu galaba a kaina ba. Waɗannan takardu da ake magana har yanzu suna tare da ni, saboda inda na ɓoye su babu wani mahaluki da ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, Adam bawanka ne. Allah, mun yadda kai kake zuwa da alheri ko sharri. Ya Allah, ka fitar da shi daga sharrin masharrata.